Waɗannan ɗalibai na garda su kimanin 2,000 da gwamnati ta ɗauka a shekara ta 2021 su ne aka yi bikin yayewa a ranar yau bayan sun kwashe watanni 9 suna samun horo a fannin aikin soja da sauran ilimi daban-daban da ke iya taimaka musu a cikin ayyukansu na kare al'umma da kadarorinsu. A cikin jawabinsa na buɗe taron, shugaban makarantar horar da ɗaliban gard Laftana Kanal Isufu Haruna Aristot ya yi jan hankali ga sabbin gard ɗin kan cewa su tsaya su yi ladabi da biyayya ga magabatansu, su sa kishin ƙasa a gabansu kuma su tabbatar da haɗin kai tsakaninsu. A hirar da muka yi da shi ya bayyana mana yadda horon ya gudana. Kamar yau shine ƙarshen sun ƙara formation wadda ake kawo wajen centre de selection, mai ba a ce ba yanzu kuma can gaba in kuma an tada su an kai su wani wuri can ma sai wadanga kuma su kama musu su fara yin wasu matabobi. Alwata kun san ofisiye ne na Garde National kuma vraiment ya yi lokacin shi, Allah sa kwanciyar hutawa ce. To muka gamu duka mayanmu su ne suka gamu suka ce a paske kun san bara ma promotion 2020 muka demi wani zarimi shakwa wani zarimi ne muke doka kama a bada sunan shi ne bara muka doki chef da squadron Alhaji Ibrahim. To yanzu kuma bana muka diba cikin zarumanmu wanda suka yi rishi don wane ne ya kamata aka doka muka dibi takardu mayan namu suka dibi takardunsu sai duka kamen sun gada mana sun yi abin da ya kamata mai alwatan shine bana muka zaba. A jawabinsu babban kwamandan Garde National Colonel Mohamed Sidi da ministan cikin gida mai kula da tsaron gida Hamadu Adamu Sule dukkaninsu sun yi bayani akan manufar gwamnati ta kokarin wanzar da kwanciyar hankali da zaman lahiya a ko'ina a duk faɗin ƙasar nan ta hanyar limka adadin jami'an tsaro na Garde National da ake ɗauka kowace shekara.